Yaya da manoma wato ta'addancin da suke yi yanzu ka duba wannan abun ka gani, wannan annurai ne za su samu guna su sa domin dabbobinmu su ci su mutu. Kuma kowa wanda yake wannan abun a yankin Birniwa gari ne yake wannan. Dan Allah ku sa idanu ku kalla ku duba wannan abun ku gani, dabbobinmu ake wa don dabbobinmu su ƙare. Kowa ya san cewar zaman da muke yi a muna zama ne na mu'amala da mutunci da mutane waɗanda muke sayan gunoninsu da sauransu, kowa ya shaida ya sani. Amma wannan ana yi ne idan aka zo aka sayar mana guna shanayenmu su ci su mutu bayan da kuɗi muka samu ka saya. Don saboda haka da Allah gwamnatin Najeriya muna neman alfarma da shiga wannan lamarin. Idan mugunta kowa iya ta ba wannan bai iya ba, amma zaman lafiya shi yafi komai daɗi. Ina son ku diba wannan abun ku duba yanda yake, dan Allah ku sa idanun ku kalla da kyau ku gani. Yanzu wannan abun da kuke gani idan kun duba a bakin saniya aka kwato wannan abun din. Wato jama'a dan Allah wannan adalci ne. Jihar Jigawa. Ku duba a jihar Jigawa ake wannan, ku duba dabbobin nan ku ga. Dabbobinmu ne a nan muke ci, a nan muke sha, a nan muke kare dukkan wani abu namu, a nan Allah ya hore mana abun da muke yi. Wallahi gona sayan ta muka yi. Amma kuma wallahi wannan gonar sayan ta muka yi da kuɗi muka sa muka saye ta domin mu zauna lafiya da mutane, amma ku duba al'umma annabi ku duba abin da ake yi. Saboda haka yan uwana musulmai lalle dai ko dai gwamna ya ɗauki mataki akan wannan abun, ko kuma wallahi tallahi ya kai lokacin da mu ma za mu ɗauki mataki akan wannan abun da kanmu. Saboda haka yan uwana assalamu alaikum, sai a duba a gani.